Abubuwa 5 daga cikin rayuwar Ustaz Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda ya rasu a daren jiya. Dan motar gawa ta wuce kai dariya to gobe kai da dauka. Ko a gane bane? Kar kai farin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Ko ba ka bane? To wa dai saura? Mun zo zama ne? Wallahi ba da ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Kahun rasuwar Malam Idris ya bayyana mana ababe 5 ginshiƙai na rayuwarsa. Sunana dai kamar yadda aka sani da shi ne Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. To na farko abin da zan ce dai babban abin da na damuwa da ya same ni a rayuwa na wadda ba zan manta ba shine mutuwar mahaifina Abdulaziz. Mahaifina Allah ya masa rasuwa ina yaro. A lokacin sun rabu da mahaifiyana ina yaro ya zanto shi ke kulawa da ni kuma lokaci guda sai ya zo ya rasu. Lokacin da ya zo tafiya asibiti ya manta da 'yan wasu canjinsa na ɗauka abuja na kawo masa lokaci ina ɗan yaro kankani ban wuce shekara 6 ba. To lokacin ya karɓi wannan canjin ya ce to Allah ya maka albarka. To bayan ya yi min wannan addu'a aka tafi da shi asibiti. To maganar da nake faɗa har zuwa yanzu ɗin nan tun rasuwansa ban sake ganin sa. Abu na biyu kuma na farin ciki wadda na ji daɗinsa shine lokacin da ina zaune cikin dare da 12 dare wani bawan Allah na ce masa Salihu dan kasuwa ne ya zo ya buga mun kofa ya ce an ɗauke ni Islamic University da take Madina. To gaskiya ranar saboda farin ciki na kwana ban yi bacci ba. To wani kaɗan daga cikin wanda ba zan manta a rayuwa na ba. Abu na uku shine wanda yake ban mamaki ga mutum musulmi kuma nan da musulmi ne wanda shi ya yarda shi musulmi ne amma kuma a ce masa idan zai yi koyi kar ya yi koyi da kowa sai da wannan annabin wannan manzo. Ustaz Idris Dutsen Tanshi haifaffen jihar Bauchi ya rasu yana da shekaru 68. Ya rasu a daren Juma'a da karfe 11 na dare. Ya rasu ya bar 'ya'ya 38 da mata 3 kuma za a yi jana'izarsa karfe 10 na safe a filin Games Village da ke birnin Bauchi. Allah ya ji kansa. Amin.